Malami ne na zuwa ne haka. Wallahi kaga na rasa yanda zan yi na yi delivery ina so in biya kuɗin tsawon minti 5 data ta ki ta ban haɗin kai. Ai in dai data kake so mai rahusa. Ka nemi Bardetech Data. Za ka samu abin da kake so ka shiga Play Store yanzu domin ka ɗauki app su. Kamar wannan shine Bardetech Data. Ƙwarai kuwa. Right. Kaga har na tura kuɗin. To ai na gaya maka yanzu ne buƙatar ka za ta biya. Bardetech Data duniya ce. Muna mai gabatar muku da datar mu ingantacciya Bardetech Data mai inganci ga sauki ga rahusa. Data mai inganci ba ɗaukewa ba ƙarewa. Ta tare don muku data ingantacciya ga sauki ga kuma rahusa. Shiga yanzu ka samo naka garaɓasa. Matsalar ku ta zo ƙarshe. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Bardetech. Matsalar ku ta warware. www.bardetech.com